zarayu da mai sona in mutu da ke a cikin ƙana ke ce mai share ni ne kwalana ke ce da ke ƙana ke ce zanuna ke ce muradin zuciyana in ba ke ba lafiya mai sona ni dai asali na soyayya ce zuwa na nan duniya nema eburina in kasance cikin soyayya ni da ke mai sana da ke nake aminiya menene laifina soyayya ce menene aibina da ba kya so na miyo tarayyar juna shi ne soyayya ba laifi na ba aibi na ba ban san shi ba na ce ban san shi ba wai me ke damuna ban san shi ba na ce ban san shi ba masoyiya ki so ne dan raba ka so mai sanka da gaskiya shi zai kula da kai ko da ba lafiya ka so mutum ki so mutum ka so mutum ba dan dukiya ba ka so mutum ba dan kyawun shi ba ki so mutum da raba shi ne so yaya ka so mutum da raba shi ne soyayya kin ce ba ki so na kuma ban san laifi na ba kin ce ba za ki soyayya da ni ba menene so ki faɗa min shi da kanki menene ƙauna ki faɗa mini ita da kanki masoyiya ina san ki da rayuwata kwana mutu akwai san ki a zuciyata mai sana ba wai na ce ba ni san ka ba soyayya ce soyayya ta mahaifar da ne ta sani da kuka da idanuna na samu kamar bai hauka yaudara ce aka yi min na kuntatu na cutatu